Masu kalmar sauraron mu barkamu da sake saduwa a cikin tashar tamu ta hasken Africa TV. A yau tashar tamu ta hasken Africa TV za ta kawo muku dalilan da ya sa babban kotun jihar Kano mai lamba 5 ta ba wa 'yan sanda umarnin kamo mata shahararren mawaƙin nan Ado Gwanja. Ku biyo mu a cikin shirin namu don sanin wannan dalili. Amma kafin tsinduma cikin labaran gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta hasken Africa TV, ku danna mana subscribe ko kuma danna mana alamar kararrawa, ku yi like, ku yi comment, domin hakan ne kawai zai baku damar samun labaran namu a duk lokacin da muka dora. Dalilin da yasa kotu ta ba wa 'yan sanda damar ko a ce umarni na kan mata shahararren mawaƙi Ado Gwanja ba sabon abu bane. Idan za ku iya tunawa a bara lokacin da mawaƙin Ado Gwanja ya saki wata waƙarsa mai suna War, sakin waƙa da ya yi wa laƙabi da War ya sanya wasu gungun malamai a jihar Kano suka shigar da shi ƙara a wata kotun addinin musulunci da ke ƙaramar hukumar Bichi, a inda gungun malaman suka kalubalanci mawaƙi Ado Gwanja a gaban kotun addinin musulunci da ke Bichi kan cewa waƙar tasa akwai kalaman baza a ciki kuma za su iya lalata tarbiyyar yara. A wancan lokacin kotun ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙi Ado Gwanja. A nan ne fa mawaƙi Ado Gwanja ya garzaya ya tafi babbar kotun addinin musulunci mai lamba 5, inda ya karɓo takardar izini wadda ta hana kotun da ke Bichi ta addinin musulunci kama shi. A zamanta na yau, kotun addinin musulunci mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin Aisha Mahmud ta ba da umarnin kamo mata mawaƙin Ado Gwanja tare da dakatar da shi daga yin kowace irin waƙa har sai hukumar 'yan sanda sun gama bincike a kansa. Haka zalika kotun ta hana gayyatar Ado Gwanja a wuraren bukunkuna da makamantan haka. Ta kuma kara da cewa ta haramta wa mutane hawa wakokin mawaƙin Ado Gwanja a shafukan sada zumunta. Kotun ta ce duk wanda ya hau wakokin Ado Gwanja kafin a kammala bincike a shafukan sada zumunta, to ya sani fa ya karya doka, kuma kotu za ta sa a kamo mata shi. Kada dai ku sha'afa tashar hasken Africa TV kuke saurare. Kada kuma ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar karawa da liking da comment. Domin ta hakan ne kawai za ku rika samun labaran namu a duk lokacin da muka dora.